nake gama a lokacin da muke tare cika take full amma ka dubi yau gari ba kowa da kowa komai abu ya yi shiru wai to dan Allah wannan irin yanayi ne muka shiga da har ake wai ka zo ka samu majalisa ba kowa ni jama'a Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Zaharati. Barka da Mun lafiya. Kai kadai ne ma ya kace sai dai bari tun da magana da nake kenan wannan. Lafiya dai? Lafiya lau amma dai ba lafiya. Kana ji ba tun da a ce wai majalisa ta ce ba kowa. Ba kowa gari ba kowa. So muke yanzu kaga dai yanzu na farko dai ba aiki ne ba kuma harkar kasuwancin da kuɗin ba kuma za ku yanzu ya yanzu manufa wata ne wata irin manufa take da mai zamu Ina ganin anya ba za mu zo mu nemi mafita ba kan yanayin abubuwan. Assalamu alaikum. alaikum assalam kai fara Malam Bashir, an lafiya. Ga lamura. Alhamdulillah. Ayyuka. Barka da. malam Ka ga majalisa ta fara shiga. ke dai bari malam har na ji daɗi dama na kwana biyu ban yi Kana ina malam ina ka tsaya? Wallahi na je aiki ne sunan sa. To ya aiki? Alhamdulillah. Ya damana. Alhamdulillah. Ya yanayi na rayuwa. Damuna ta yi kyau. kai wai dan Allah ya yanayin noma sauki tafiya Noma kuma ai mun gode ma Allah sai. Yanzu da rani ta tafiya ai ya kamata mu wani abu wanda zai sa mu tare kuɗi ko dan daga baya kun san akwai uzuri wanda za mu tafiya da daɗin rayuwa ta. Ka kamar ni dai yanzu babban muradi na in sai irin sabon mutuna ce ta kwara da mutu ko ne ne. Sai kuɗin sai Colorado din nan. kai Allah Ina sayan Colorado lungu Colorado ni ne. So Colorado din nan na kai malam ban Allah ni yanzu guri na bai wuce in samu kuɗi idan na samu kuɗi ka gare na farko sai nama in ci in koshi sannan ɗan kaɗan lemun na zamani ɗan lemun na zamani. kai dai bari nake kawai ina ce ni ga gama in kwanciya To yanzu ta wata hanya kenan kuke ganin za mu iya tare wannan kuɗi? Ka shi da tambayi ba. Ni yanzu buri na in samu kuɗi in yi tsalle in ba ƙasar nan. Ɗan Dubai din nan da mutane suke zuwa ni ma in ɗan leko in Wurin dogon gini ne. inda dogon ginin na yake buri na da yana ganin. Yau kai ma din A fina-finai dogayen nan ba. irin wannan dogon gini. Haka ne wannan. Yanzu kuna ganin ko ba za mu fara adashe ba? to yanzu kai kana ganin nawa kake ganin zan ba ni Gaskiya ka Adashe? shawara. Gaskiya kan kuma ga muka yi adashen nan zai kai mu tare abin da mu tsammani. nawa kuke tunanin za mu fara bada shine To ni dai bari mu gani me za a samu waje na. To ga yadda dubu ta bi nan gwara mu za ta yi. to 2000 za mu yi Dubu biyu ni ce gani. warka ni ma ga Ba wa abin mutum ba shi ba adashe. Ni ma ga nawa. To masha Allah. Wata nawa. ba dama To yanzu ina ganin kai kai mana uba da ka san da uba da ana son mai dan samu masu ita da shiga saboda ba za a rasa ba. alhamdulillah To masha Allah. To amma yanzu dai tunda kuna gani an fara wannan abu zama ba namu bane ba. To ya kace gani? A to a je a nemi aiki gaskiya. To ya kamata a je a nemi aiki ko ba haka ba. Ba matsala malam. da Da gaske da iyali ka ji. Masha Ba Allah. lafiya. To kai ya kace gani? Ina ganin fa saka ta zani ka ga ma ba da ai ba dama insha Allah ko mi kenan zaka je to ba matsala. sai na Da Allah a kula fa. Bari in je mu gani me ya kamata in fara yi ka san ina son gurin sayan Colorado din nan. to shikenan ma Malam da sai an jima. Allah dai dama mutumin da yake kara dama bai samu kullun ragar ba a ce sai yanzu